Hello, assalamu alaikum, barkanku da sake dawa sabon bidiyo na. Yau bidiyon da zan yi muku shine yadda ake simple easy turban tutorial. Gashi nan na ninka dan kwali na in a triangle shape, sannan na ɗauko shi ta ƙera, sai na twisting ɗin shi so ɗaya, na ɗauko ɗaya ɓarin. Gashi nan ina making steps kamar yadda kuke gani. Zan sa ta danne min, sai in ɗauko shi ma ɗin side ɗin shi ma na ɗan gyaggyara steps ɗin, sai na bata ta danne min shi. Gashi nan kamar yadda kuke gani. So gashi nan ina gyaggyarawa, zan zagaya bayan sai na haɗe da wancan na ɗaya side ɗin, sai na ƙulle, amma ƙullewa guda ɗaya zan yi saboda ba na son ya lukuti. So idan na ƙulle guda ɗaya sai ce ta bani ɗaya side ɗin, zan tura ɗaya side ɗin ciki kamar yadda kuke gani, sai na saka pin na makale shi, sai shi ma ɗaya side ɗin shi ma na tura shi ɗaya side ɗin ya shige ciki kamar yadda kuke gani. So sai in zo kuma na gyaggyara bayan na kuma saka pin ya riƙe min shi. Gashi ne ina saka pin yana pinin ɗin shi saboda ya zauna kai ya saɓe. Sai bayan shi ma zan saka pins ya daddanne ya yi kyau. Allah ya sa dai kuna fahimta. Yawwa, saboda ina son duk wanda ya kalli bidiyo ɗin nan ya je ya gwada. A yi tagging ɗina Instagram account ɗina domin na gani shin kuna ganewa ko ba ka ganewa. So kamar yadda kuke gani dai gashi nan ina daddanne duk inda ya ɗago, ina sa office pins ina dannewa saboda kada ya zame. Kamar yadda kuke gani, so ɗauri kuma ya kammala. Da fatan kun ji daɗin kallon yadda ake wannan ɗaurin, kuma ina fatan kowa zai gwada kuma ya mention ina Instagram domin na ga yanayin ƙoƙarin ku. Kada ku manta kuma full makeup ɗin nan na fuskan wannan model ɗin tawa yana kan YouTube channel ɗina, na saka shi, da Allah ku je ku kalla. Sannan kada ku manta ku yi subscribing, ku yi sharing, sannan ku yi liking. Na gode. See you in my next video. Talk a koda yaushe, Amira's Touch. Bye bye.